inda a ce musulmai sun gane sirrin gaskiya a wajen aiki ko magana da mun sha kwana, wallahi tallahi da mun sha kwana. Inda mun gane sirrin da take cikin yin gaskiya, in za ka yi aiki ka yi gaskiya, in an baka aiki ka yi gaskiya, in za ka yi magana ka yi gaskiya, wallahi ba za a kirga kwanaki ba, duk mun tsira wallahi a duniya da lahira. Wa amarna bi sidqil hadis, yace annabi na zuwa bayan ya tubar da mu daga bautan wani Allah, yace sai yace mana to ku rike gaskiya duk inda kuka samu kanku. Don Allah jama'a mu dinga aiki da karatu. Annabi yace Dr. alaikum bi sidq, annabi yace na hore ku ku rike gaskiya, ku rike gaskiya. Alaikum bi sidq, annabi yace na hore ku rike gaskiya da kyau. Kamar wani ne ya ce annabi me sirrin haka, sai ya ce fa inna sidqa yahdi ilal birri. Gaskiya in ka rike ta, annabi ya ce za ta kai ka zuwa ga albir. To albir kuma shine aji na ƙarshe wajen rike addini, shine aji na ƙarshe. In dai addini ne, kaga kowane janibi ka zama kwararre daidai gwargwado, to sai ka kai wannan mataki. To gaskiya, kana fara gaskiya za ka ɗauki seti. ƙarya ne ka yi kama da wadda baya gaskiya. ƙarya ne ba ka yi kwarjini a gun wadda ba su da gaskiya ba. ya ce fa inna sidka yahdi ilal bir, domin asidku yakan ja mutum ya nusar da shi ya kai shi zuwa ga albirru. ai shine wannan ayan man sagiran suratul baqara ba ka karanta ba arma. Allah yace ba mu fahimci ayar da kyau. laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Allah yace fa ba shi bane